Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka da fatan kowa yana lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. So kamar yadda dai muka saba kawo muku sabbin fina-finai a kowace Lahadi. So a wannan Lahadin ma mun zaƙulo muku wasu masu kyau ingantattu. So daga cikinsu akwai Ƙanin allura, sannan muna da Kare haƙƙi, akwai Fasa-ƙwauri, akwai Hayaƙi, akwai Kushewa, sannan kuma muna da Ƙara'i. Wa'annan fina-finai ne guda shidda fitattu masu kyau ingantattu na daga kamfanin Sultan. So ga ma'abota masu kallo, so sai ku garzaya, ku nemi naku wajen yin downloading ko kuma ga wanda suke buƙatar su online za ku iya tuntuɓar mu ta lambobinmu muna tura ta WhatsApp ko ta Telegram. Sannan akwai group na VIP kuma wanda ake saka fina-finai a ciki ne. So wanda ake biyan kuɗi duk wata. Ga duk wanda yake buƙata shi ma za ku iya tuntuɓar mu a profile ɗinmu akwai lambobinmu nan sai ku ɗauka ku tuntuɓe mu mu muku ƙarin bayani ta yadda za ku biya kuɗi. Mu saka ku cikin group wanda a ciki ne za ka riƙa samun fina-finai da zarar sun fita babu ƙaƙƙautawa. Mun gode da kasancewa da mu a koda wane lokaci. Sannan kuma kada a manta da yi mana following da sharing ga abokanai sabida su ma su amfana. Mun gode da kasancewa da mu a koda wane lokaci.